Assalamu alaikum, barkamu da haka. Ku yi haƙuri, zai yi magana na ɓata a wasu rai, amma kuma jihadi nake so mu yi hidima da dukiyarmu. Idan muka yi ta da kyakkyawan niyya, mun fita hakkin 'yar uwanmu. Tunda ta ce har yanzu na cikin musulunci, da haka har yanzu a matsayin 'yar uwanmu take. Ki yi haƙuri, musulunci ba mutanen da ke cikin musulunci ba ne musulunci. Musulunci rayuwar Annabi Muhammad SAW nan ne musulunci. So for you to know more about Islam, Munirat Abdulsalam, please ki koyi ki bincike yaya rayuwar Annabi Muhammad SAW yake. Idan har kika fahimci rayuwar Annabi Muhammad SAW, wallahi tallahi in kin ga me zagin ki sai kin masa wa'azi. Ki masa wa'azi ki ce Annabi Muhammad SAW bai koyar da zagi ba, me yasa kake zagi? In kuma akan sana'ar da kike yi ne, to wannan kuma gare mu 'yan uwa. Wannan sana'ar shi take yi kafin ta musulunta, kuma a bayanin da ta yi a bidiyonta, saboda ba ta son ta yi zina da sauransu, shi yasa take yi. Ni a tunanina ya kamata a ce muna da wata ƙungiya waɗanda za mu dinga contributions monthly domin waɗanda suka musulunta, wanda aka samu a gidan giya yake aiki kafin ya musulunta. Ya zo ya musulunta, babu aikin, zai iya ci gaba da wannan sana'ar. Zai ce to ai samu yake yi da sauransu, do is haram, amma kuma mu jawo su jikinmu, mu ƙara nuna musu soyayya, mu nuna musu nama halin da muka yi koyi daga Annabi Muhammad SAW. Inda hali masu gidauniyar taimako da sauransu, in za su iya GoFund, a yi GoFund wa Munirat Abdulsalam, a buɗe mata shago in ma sana'a take so ta yi. In za ta yi tallan kayanta, ta suturta jikinta domin Allah. Idan muka yi haka, in daga baya ta ji kuma still ba ta son addinin musulunci, to fa mun fita hakkinta. Do shi musulunci ba ka shiganta domin dukiya ko domin wani abu, kakan shige ta ne domin Allah da manzansa. To amma domin ta daina wannan sana'ar da take yi, wanda shi ke ba ta abinci, ina tunanin in za mu iya taimakawa mai 1,000, mai 500, mai naira 100 a haɗu a bayar. Duk da cewa akwai fa masu jin daɗin kallon abin da take yi. Tana da followers, tana da masu kallo a YouTube, tana da su. Wala Allah ba su son ma ta daina, amma still ba da a daina zaginta ba. To amma mu muna son ki daina wannan sana'ar, saboda ke musulma ce. Wannan buɗe jikin nakin bai halasta ba a musulunci. Ki yi haƙuri domin Allah, 'yar uwa. Ni ba ni da kuɗi shi yasa nake ce don Allah masu ƙungiya da ke kishin addinin musulunci, suke da followers, su buɗe GoFund domin a yi wa Munirat Abdulsalam wani abu. Wallahi shi wannan abun shine abin da nake ganin wasu da ba musulmai ba shi suke yi, sai ka gani shi suke jawo mutane cikin addininsu. To amma an kai mutum haka, daga ba inda yana da hankali, zai fahimci cewa an so shi, an sadaukar masa da abubuwa, sannan kuma mun yi shi ne ba wai don kanmu ba. Munirat, ki sani mun yi wannan abin ne domin Allah.
domin kuma mu ceto ki. Ba wai fa yana nufin duk wani kuskure da dake a rayuwa ki ce ai saboda an zage ki ne a zaune yake za a zage ki sa a ranki wannan. Don masu zagin ki kika musulunta domin Allah. Sannan kuma in kin ga cewa kin samu musulmai da suka zage ki, to sai ki ƙara duba cewa akwai fa wasu musulman da suka taimaka wajen miki fundraising har suka kafa ki. Sai ki ƙara duba wannan, sai ki duba cewa wancan fa halinsa ne, wa'annan kuma sun bi koyin Annabi Muhammad SAW. Abin da ke so na faɗa kenan, bi salam.